tazara tunda na riga na ba su tazara sai dai ku je gefe ta je ku dinga gara tazara na ba su kuma ba su ba abin su ni nake kashe kidin ya su fara ihu ko ina naje zaka ga ana bani gun har da sai nake yi gashi hannun nako babu gun na fito da zafi yan adawa sai ku bani gun na gama da kudu gaba sai madama gun tazara ai ni na ba su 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 tazara warara maganganu ke fitowa karara na ce wahatis muke damu su wai fatara lalle kun shiga uku rashin gaskiya ke saka ji mutum a kurkuku masoya na gaskiya dole in jinjina muku 1 2 3 na nufin daya zuwa uku okay let's go tazara ai ni na ba su tazara